Yawwa jama'a, kamar dai yadda kuka gani a cikin title ɗinmu na fuskan bidiyon shine yadda za mu koya muku ku samu views, hours da kuma ka samu subscribing cikin sauki a new channel ɗinka. To wannan ba ɓoyayyen application ba ne, wasu sun san shi wasu kuma ba su san hanyar ba. To wannan ita ce hanyar, gashi na new channel. In ba ka da shi za ka iya shiga Play Store ka je ka ɗauko ka yi sacin application na new channel. Wannan jan shi ne. Yanzu misali za ka dawo farko, in ka shige shi zai fara nuna ma haka. Idan ya nuna ma haka zai kawo ka alamar wannan guri. To kafin ya kawo ka wannan guri zai nuna maka alamar sign in. Sai ka yi sign in. Ma'ana yana buƙatar ka sa Google account naka. Idan na wannan ɗinka kake amfani da shi YouTube za ka iya sa. In kuma wani another account ɗin email ɗin za ka iya sa. Wannan na jan shine alamar views. Na biyu shine subscribing. Na uku shine alamar liking. Wannan kuma na hudu da kuka gani shine campaign. Bi ma'ana bayan ka samu point ɗin naka shine za ka zo ka sa a nan wuraren. To nan kuma da kuka gani wannan 48 coins da wannan 39 second. Yana nufin sakannin da za ka yi ka samu wannan 48 coins ɗin. Try by barter ne, su ka kalla su kuma su baka. To shine yanzu bara mu play ɗin bidiyon namu ku gani kamar haka. To kun gani na ɗan yi play ɗin shi, a hakan ma da na bari bara in shiga alamar campaign, ma'ana bayan ka ƙare kenan ka samu coins ɗin naka kana so ka samu views ɗin ko subscribing ko kuma hours. To nan duk waɗanda na samu ne, nan ma kaga wanda na yi na subscribing bai ida zuwa ba amma gashi nan zai ida. Sai ka danna wannan alamar plus ɗin. To gashi nan zai nuna maka na farko subscribing, liking and views for your channel. Na biyu kuma zai nuna maka views for your video. Na uku zai nuna ma like for your video. To abin da kake so sai ka zaɓa. In subscribing kake so sai ka zaɓa. In kuma view kake so sai ka zaɓa. Amma ni bari in zaɓi alamar subscribing. Gashi nan yana sacin. Ya ce min in sa link ɗin bidiyon da nake so a mini subscribing nan. To wannan duk bidiyoyi ne wanda na yi na samun subscribing ɗin nan. Kun gan shi kamar haka. To idan ina so already za ka je kana so ka ɗauko link ɗin bidiyon ka shiga cikin YouTube ka kalli bidiyon naka sai ka danna share. In ka danna share za a ga alamar copy link. Kana yin copy link ɗin in ka zo nan sai ka zo ka sa. To sai ka yi kamar haka shine wannan. Bari in zaɓi wannan. To kun gani ya nuna min 10x subscribing, expected liking 10, expected viewers ya ce 10. Sai time required second shi ma ya ce 60. VIP account reduce 10 upgrade. Nan kuma ya ce adadin shi wannan subscribing ɗin naira 2,600 kacal. To idan ka tara coins kamar 2,600 shine kake da subscribing 10, kana da second 60, kana da viewers 10, kana da liking 10, kana da subscribers 10. To ba da zuwa ba mungu ba daga kai ga mun ɓata lokacinmu ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Wanda bai danna mana ba alamar subscribing, wannan shine farkon zuwa channel ɗinka da Allah ka daure ka danna mana. Naku Umar Faruk MJM TV. Na gode.